Ni yanzu abin da ke ban mamaki abokina. Kuɗi ma yanzu an daina ganin su ga mutane. To kai yanzu kuɗi ni gaba ɗaya yanzu kuɗi na ma manta ma abin da aka ce maka. What? Ni dai ban mance ba abin da ban manta ba cikin kuɗi daga naira 5 sai wazo ne. Kai ya fara shi wai nawa ma aka ce ba wazo da. What? Mu je mu shawara. Ka ce mutum mu shawara ga kuɗi na gani. Yanzu kai don baka da hankali daga ganin kuɗi sai ka je ka ɗauka. Ka san masu kuɗin gane yanzu da tsahe-tsahe kuma zaɓi ya gabato. Ka bak wallahi in ka cika kallon su kana iya zama wani abu. Wai ya zaka cewa zama wani abu? Yanzu ka bari idan wani ya zo ya ɗauka bai yi komi ba sai mu ce me ya namu ne ya ba mu abu. What?